Amina an yi abin nan zai kawo shofa. Zai kawo shofa. Maka kare ya ba da nake maka mutuwa an kina ne to ko he ka saka ka saka dole ne ke da abu ya yake ya fadi masa ya ka tsaye da rawan ne ma kuma na da kasan zamu koma ba da ba yamma ne ina ne yamma an ga yamma kana kallon gaba wallahi ina take wannan ne kana yamma wannan da nake mata kwasi wannan ina ganin wani tsago kamar tsagon abin nan